kenan na kama ka. Maza ka yaku, maza ka yaku. Yalla bai ya riga ya makale ni ba ya kama ni. Me kake ya kalla bai? Cockroach da tabi kuna da sakan 60 ku harin junan. Saura sakanni 45. Wannan bai is too risky. Abin ya hadari yayi yawa. Biyo ni sama mana. Ina ba zai yi ba kai jirgi na. Come on, me haka, tashi mana! Fara aiki mana, no! Wannan ba shi ne lokacin ba, ka fara aiki mana kai! Come on! Tabi yayi nasara. Ya ne cockroach? Tabi. To ya kaga wannan sabon salon? Kai da cuta ai kowa zai yi nasara ai. Ma haɗu da kai a cafeteria nan da mutuna 5. Ba damuwa za mu haɗe. Yalla bai me yasa naga cockroach yana gudu? Masifar da ya gano daga sama ba dole ta sa shi hakan ba. Dole ji ya tawi. Da kyau tabe. Amma babun nan naka da hadari da yawa. Matakar a yaki ba za mu dinga ɗaukar hadari ba. To me amfanin ba mu horon? Yalla bai tabi dukkanin abubuwan da nake ji a kanka a yau kam na tabbatar. Kwarai kuwa yaro. Saboda ya taimake ka a yau ne ba? To ka jira lokaci na gaba. Kai yalla bai na rantse ma ba daban tabi ya shiga tsakiya ba dole sai na kwamishe ka. Oh challenge kake kenan. Na rantse ni zan samu nasara nan gaba. Kai ba facin kek bane kaji. Mu je mu dan motsa jiki yanzu. Kai da kyau. Kai mu je mana. Wannan tabi mu je mana. Mu je tabi. Mu je. Yalla bai. Wai me yasa koyewa suke takara da junansu ne? Su din da ka gansu kamar karan Arjun ne. Karanci ne ya fi kwarewa, shi kuma Arjun abin bautar shi yake ba nasara. Kai, mu je mana da kyau, mu je mana da kamar aba kai, tabi, to, mu je mana kai. Da a ce ku biyun na za ku yi wasa a rukuni ɗaya da an sha wahala. Mintuna 30, kowanne direban jirgi ya rahoton a squadron ɗinsa a minti 30. Sauri! Jahi ne labai. Da kyau. Ya ta sayan naku yake tafiya? Ina tafiya da kyau ya labai. Yaran mu kullun ƙara ƙwazo suke yi. Na gode labai. Sai dai mu kuma ba ma da lokacin. Bayanan masu ilimin fikira, Pakistan ƙara tunkaro mu suke yi. Sun samu sababbin jiragen sama na zamani air strike. Suna ta sayi dare da rana. Yalla bai to mu ma kamar su kamata ya mu sai waɗannan jiragen mana. Su ma nasan ƙasa America ce ta ba su kyauta. Sannan kuma a yanzu ma ba ma da wannan budget din da za mu sai irin waɗannan jirgin. Ba da mu yalla bai. Za mu fara ba wa sojojin mu atasai akan shi wannan jirgin. Jehi ne labai. Pilot! Ku gaya mun a lokacin da ake da tsakiyar yaƙi kuma man jirgin ka yayi ƙasa, sannan ga maki kuma a target ɗinka. Ku gaya mun me ya kamata ku yi. Ina jin ka. Yalla bai sai mutun kare maki na mu gama da shi. Ina san ba haka bane.
Idan ka tunkari makiyinka kace zaka gama da shi, zaka iya gamawa da shi to amma kuma man jirgin ka zai kare da kai da jirgin da za a rasa ku. But if you disengage, sai a sake haduwa zuwa rana ta gaba. Saboda a dukkanin dokanmu, ran direban jirgin da jirgin sun fi muhimmanci. Kasantuwar su ne abu mafi tsada da daraja a wannan ƙasar tamu. Sannan da ƙarin wani abu. A wannan lokacin za mu tunkari samfurin sabon jiragen saman ƙasar Amerika ne. Star Striker, wanda a halin yanzu shine jirgi mafi gudu kuma mafi haɗari a duniya. Yana da gudu adadin ninkin jiragen da muke da su yanzu. Tashi sama kuma ninki hudun wanda muke da su. A maimakon tankin zuba mai da namu yake da shi yanzu guda ɗaya, to shi wannan yana da tankuna ne daban-daban. Sannan yana yin harbi da A12 missile. Wanda irin jiragenmu na yanzu san ba sa yin haka. A takaice dai, nukiliya ce kawai da mutum a cikinta. Da akwai mai tambaya? Iya labai. Ya kai, ina jinka. Kana tsammanin za mu iya samun dama da wa'innan tsofaffin jiragen da muke da su ya labai? Faji ba jirgi ne yake yaƙi ba, mutum ne yake tuka jirgin. It is not the machine, it is the man inside the machine. Yalla bai gudun jirgin siyalinka wanda muke amfani da shi a nan. Kenan da wani salon yaƙi za mu yi amfani? Fito nan. Ina so ka farmake ni, ka kawo min duka daga baki ɗayan ƙarfin da kake da. Me ka ce labai? Hit me with the full speed and power tiger. Ba zan iya kan bai labai. Punch me! Me ka koya game da wannan? Yalla bai kayi amfani da ƙarfi da kuma irin zafin da nake da shi. Sai ka mai da shi rauni na. Kwarai kwa, wannan salon shi za mu yi amfani da shi a lokacin farmakar waɗannan jiragai. Da akwai mai tambaya? Dismiss. Yalla ba ina ba da hakurin abin da ya faru a wajen atisayi. Kana matsantawa kanka da yawa. A yaƙuri yalla bai. Ya kamata